fita. Zan je kasuwa ko makaranta zan fita. Kowa burin shi na so shi a take idan ya ambata. Sannan kansa yake nuna maka ba zai nuna waninsa ba. Shaidawa ummina ta ce mini zo yar lele, samari ba su da tabbas karki bari dai kanki ya kulle. Kowa ya taho so za ya guda in kinke gari ya silale. Kisa Allahu a ranki ki so ba dan naira ba. Wani ka gan shi akan kafa, wani ya nuna kuɗi, wani ko ilimi, wani ma darajar tufa, wani ko soyayya.